Everybody's on a lockdown. Dr. Dollar Entertainment. Good work. Everybody's on a lockdown. The whole world is on a shutdown. And I really need you right now. I wanna see you right now. Everybody's on a lockdown. The whole world is on a shutdown. Wai me yake sayawa? Shinkafa da wake. Wannan ba zai ba gaskiya. Ba zai ba. Kawai jiki. Allah ya warasa. Dalla ka sako ta tafi ka daina ci mana. Ka sako ta tafi. Ta tafi na gaya ma kawai ka sako. Ai an yi harka kawai ka sako. Ta tafi. Shinkafar nan ta jiya ta yi daɗi. Ya gidan iska ne. Ba ka tuna da ni. Komai an samu yare. In na fuske ma akai wannan lamarin kawai ka gani. Sai ka dinga kira mun ma ka dinga wannan ina ka gani. Ka ni yaro cin kaga wani gongo. Kuma kake cewa mangwaro. Ba ba wani ma. Ba ma sai da wani. Ne sai wani mangwaron ma. So da babu mace ta ce in je in zuwa Abuja. Ɓangaren za ka zubawa guba a ciki. So ake su ci sai kuma suka ƙi ci. Yanzu kuma in je in zuba. Karnukan ne suka yi ci? Karnukan kuwa.